Wata rana wani mutum ya kai ‘yarsa wacce ke cikin matsanancin hali asibiti, sai ya samu babu likita da zai duba shi. Ba tare da an ɗauki lokaci ba sai ga wani likita ya shigo cikin sauri yana saka lab coat a jikinsa. Yayin da baban yarinya ya gan shi sai ya tare shi cikin fushi ya ce, "Me yasa ka zo a ƙurarren lokaci? Ba faɗa maka cewa yarinya ta tana cikin matsanancin hali ba ne?" Likita ya yi murmushi tare da bashi haƙuri ya ce, "Bana cikin asibiti ne, na shigo ne ba da jimawa da samun kira ba, don haka ka nutsu, babu abin da zai samu yarka da yardar Ubangiji." Cikin faɗa baban yarinya ya ce, "Inda a ce yarka ce take kwance haka za ka nutsu?" Cikin nutsuwa likita ya ce, "Ka yi wa yarka addu'a, zan yi iya ƙoƙari na cikin ƙudurin Ubangiji." Bayan shafe awanni a ɗakin tiyata, likita ya fito cikin farin ciki ya ce wa baban yar, "Yarinyarka ta tsira." Ba tare da jiran abin da baban zai ce ba, ya yi sauri ya bar asibitin. Cike da rashin gamsuwa